Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a muna muku barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da rahotanni da ƙasashen ƙetare da nan gida wato Afirka. Inda za ku ji mu da rahoton cewa ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger sun kulle yarjejeniyar tsaro. Inda shugabannin kasashen Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Niger sun sanya hannu a yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro a tsakaninsu, kamar yadda ministocin kasashen uku suka bayyana a yayin wani taron manema labarai a yau Asabar. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin samun cikakken rahoton namu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa kasashen Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Niger sun sanya hannu a yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro a tsakaninsu, kamar yadda ministocin kasashen uku suka bayyana a yayin wani taron manema labarai a yau Asabar. A cikin wata sanarwa da shugaban gwamnatin sojin Mali Assimi Goita ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter, ya ce sun yi wannan haɗaka ne don ba su damar samar da kariya ga al'ummarsu. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Niger da ke da iyaka da juna sun shafa tsawon shekaru suna fama da matsalar tsaro, musamman daga ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi. Nan dukkanin kasashen uku sun fuskanci juyin mulki daga tsakanin shekarar 2020 zuwa yanzu, inda Niger ta kasance ƙasa ta ƙarshe a cikinsu da ta fuskanci nata juyin mulkin a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. A lokacin da ministan tsaron Mali Abdoulaye Diop ke yi wa taron manema labarai bayani a ranar Asabar dinnan, ya ce haɗin gwiwar ta shafi ɓangaren tsaro da kuma na tattalin arzikin ƙasashen guda uku. Dukkanin ƙasashen uku dai na fuskantar takun saƙa yanzu haka da Faransa, ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka, lamarin da ya ba su damar haɗe kansu don tunkarar matsalolin da suka baibaye su. Hatta matakin ƙasashen na katse alaƙar da Niger bayan juyin mulkin na watan Yuli. Mali da Burkina Faso kaɗai ne ƙasashen da suka nuna mata goyon baya tare da ba ta tallafi na fannoni daban-daban. Haka zalika dukkanin ƙasashen uku yanzu haka na fama da matsalolin tattalin arziki baya ga matsanancin talauci da ya dabaibaye al'ummarsu.